Ina kike yanzu mun shirya da alli tallafi? Ina kike mun shirya da wannan ya salam ban faisala? Duk sun zo sun nema tuba. I dey fear who no fear me. My laundry guy is calling me. Hello, me wanki. Hello. Hello, Ajaya, yin lafiya? Lafiya kalau ya aiki. Alhamdulillah. Ya aka yi? Ka aiki sun zama ready. To zan zo in karɓa ni da kaina. Haɗa min lissafi kafin zo. She kana tafashi kaɗi, in ba ka tafashi kaɗi ana shafe maka shi da man kaɗanya, in ba a shafe maka shi da man kaɗanya to ka tabbatar kana zurewa da gudu. To Anita wata yi kyau da aka kani da riga, aka kani da wando, aka kani da kamfai, aka kani da bureziya da sutura ta a jikina. Wallahi an gode wa Allah. To wallahi za ku kwandubu kuna kawa ba zai hana na cin mai cin uwar mutum ba in yamin billahi lazi wa rahman. Sannan na gano ki mai folo wannan shine bidiyon ki na biyu da kike mun ko karuwar gida. Kin gama cinye mazajen makotanki har na yayarki uwa ɗaya uba ɗaya baki bari ba. Kin san karuwar gida ta fita kwararo sharri. Kin gama duk iskancin nan. Shine kika ce wa Riki zo yanzu ta daina kai miki karo, sun gama cinye abinda za su cinye, sun kwashe tumatiri a jikinki, sun kwashe albasa, sun kwashe lawashi, sun ban miki shi dindiras, in an zira sai dai a ji shi kamar an zira a yashi. Shine ki rasa wadda zaki zo wai ki ce wai da ni zaki. To na fi karfinki. Wallahi samun update ɗinki a cikin ya fi shan fanta sauki na samo tarihinki. Da kai mai gilas kayi comedy ka gaji ka dawo shagonka a nan Zurot. Yan unguwa daga sun ganka ba su aike ranar da ka dira gidan ubanka wallahi sun daina aiken ƴaƴansu kenan saboda baka da aiki sai zura musu yatsa a gaba. Baka bar ƴaƴan yayyanka ba, baka bar ƴaƴan yayyanka mata ba. Haka kake tsinanne ne kai. To kai ma ka fita a sabgata. Wanda fa ya taba ni fa sai ya ji ni. Kun san Allah duk wanda ya taba ni sai ya ji ni. Yo duk wanda ya fasa kawo bidiyo na ni fa na fasta a da ba wanda ba shi da past update nake kawowa abin da yake faruwa yanzu. Ban taba zuwa na kawo abin da kai baya ba ka ce ka daina shi. Update nake kawo kuma wallahi yau na fara kawowa. Kai karshe ku je ku nemo bidiyo na dan na san sai dai a wanka. Ita wacce mai folo din ai ba ku san me take yi ba. Zuwa take tana yantare shi. Nake gaya muku in ta yantare shi ta ɗau hotonsa na gaba da nan ta tura wa maza yadda ake bata 3,300 haka suke biyan ta 1,500 nan 1,500 nan 1,500 to ki ta kanki. Wallahi ni ba su arki bace, duk wanda ya taba ni sai ya ji ni dan mai cin uwarsa. Ai na gaya muku barin hali sai mutuwa. Waɗanda ma nake kawo update din nasu ba su yi magana ba sai ku shashashu matsiyata.